yi. Tinubu ba ma yi. Mu mulkin soja muke so. Mulkin soja mu muke so. Mu Tinubu ba ma yi. Tinubu ba ma yi. Mulkin soja muke so. Yes! Kaduna Road ta ɗau ɗumi, mutane ran suna ta ɓaci ne, Allah ya kawo sauki. Yes, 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 yes mana. Ina mutanenmu, ina mutanenmu. Mutanen Abuja kenan ina gaya mu, ba sauki. Allah ya ba mu sa'a. Yes.